ciki a nan gurin. Wallahi ina tausaya miki saboda Qur'anin nan. Kina kwake da Qur'ani kina ƙarya. Ran da Qur'ani zai kama ki wallahi zaki sani. Kuma ki yi maza ki cire hijabin nan ki fito ina jiran ki. Wannan sirfan sai kin sirfa min geran nan. Dan wallahi ba zan miki sirfan gero ki sha kunu a banza ba. Ƙarya kike wallahi. Kaɗai ne damuwa ta baba. Soyayya ta kai kaɗai kaje kawo min cikas baba. Baba, na yi addu'a ka mutu. Amma baba ka ki mutuwa. A koda yaushe burin ka raba ni da Humaira. Baba me na tsare ma? Mene maka baba? Menene illata? Da har za ka ce in dai kana raye ba zan taɓa auren Humaira ba, to baba ka yi gaskiya. Tabbas haka ne, in dai kana raye to ba zan taɓa samun ta ba. Don haka na sa aka kawo ka gabana, baba yau za ka mutu. Kaga in ka mutu sai mu aurenmu cikin farin ciki da jin daɗi. Baba! Kashe ka baba, sai dai na bakin ciki na ka mutu ba ga auren mu ba. Na so a ce kana raye kaga karfin ikon daji kure. Zan gayyaci 'yan daba na duniya domin su zo aure na. Baba, kai hakuri baba, kai hakuri baba. Mai gida, ka daina kukan nan. Ba ma so mu kana kuka domin kukan ka sare mana gwiwa yake yi. Ya ba zan yi kuka ba. Da kake sirikina da kaina. Mai gida ya kamata ka yi mun umarni yin aiwatar mai da kaina. Jafaru, ganga tsantsan kawai Jafaru. Jafaru, me kake nufi? Na ce Jafaru, ka je ka tattara wannan wankin da ka zo ka jibge min. Ka sa ni in maka ba zan yi wannan wankin ba. Saboda ni kaina ba bani kuɗin sabulu kake ka ce in yi wanki ba, saboda haka ba za ka tara min wanki in maka ba. Shafa? Ni zaki tara kina gaya mu maganin ba za ki wanki ba? Ba zan yi ba. A cikin gidana? Ba zan yi ba. To na rantse da Allah in kin isa dan kwal uba niki. Na rantse da Allah sai an yi wankin nan. A cikin gidana? To me za ka yi? Na ce ba zan yi wanki ba, ba zan yi wankin ba. Gaskiya ne. Ba zan yi wanki ba. Abin da nake so ki sani, ga mata nan da yawa suna bibiya na, amma ba ta tasu nake ba. In dawo gidana a gidana kina so ki dinga nuna min isa da iko, to babu wannan magana. Wasu mata ne suke bibiyar ka? A hakan? Cefa ne ba ka iya kawowa cikin gidanka ne mata za su bibiye ka? Ai da su san abin da ke cikin gidanka ma da ba su bibiye ka ba. Wanki dai ba zan yi ba. To na rantse da Allah sai kin wankin. Kafin in dawo ki tabbatar da kin wankin nan. Ba zan yi wannan wankin. To na rantse hakko in baki wankin nan ba. Na rantse da Allah ba zan dawo da ko kwaran masara cikin gidan nan ba. To shikenan sai ka je ka gaya ma tsoho na ka ce mishi ka ban mishi igiyan